Tabdijan, barka ku da sake kasancewa da mu a cikin channel ɗinmu mai suna Barista TV. Idan wannan shine zuwan ku na farko, ku daure ku danna mana alamar subscribing, ku danna mana alamar liking. Kamar yadda wasu daga cikin mu sun sani cewa masana'antar Kannywood ta rigitse dangane da wasu jita-jita da ake ta yadawa bayan cewa Dr. Idris Bauchi ya gama caccake 'yan Kannywood. Ana cikin wannan jita-jitan ne sai kuma Allah ya kawo accident na Aminu S. Bono. Wasu daga ciki suka fara magana cewa ai dama hakan shine daidai, daga ciki dai mutane suna ta faɗa albarkacin bakin su. To yanzu dai jita-jita ya ƙare domin S. Bono ya fito ya yi bayani dangane da abin da ya faru, kuma yana mika saƙon godiya dangane da waɗanda suka zo suka taya shi jaje akan abubuwan da suka faru na rashin da ya yi na dukiya da takardun makaranta. Ci gaba da kasancewa da mu a cikin channel ɗinmu mai suna Barista TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa. Idan kuma already ku danna to ku danna mana alamar liking a wannan bidiyon namu. In za mu wallafa muku cikakken bidiyon nan wanda S. Bono ya fito da bakinsa ya yi magana dangane da cece-kucen da ake ta yi a social media. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين. yayi amfani da wannan dama wurin godewa da kuma yan uwa na kusa da nesa, wanda ba su da wanda ban sani ba, da abokanan sana'a da iyayen gida da ƙanne da wa'anda kuma suke aiki a ƙarƙashina a gurin jaji da aka taya ni na ibtila'i da ya same ni na haɗari da na samu a mota ta ƙone da kayan da yake cikin motar baki ɗaya da sutura da na cire a cikin boot. Alhamdulillahi mun gode wa Allah, saboda koyaushe bawa wato imaninsa baya cika har sai ya yadda da kaddarar nan guda biyu ce, wadda take mai kyau da kuma wadda take akasi mai kyau. Duk lokacin da abu ya same ka mai kyau, lallai ka gode wa Allah, ka kuma san cewa Allah ne ya maka wannan abun ba wani abu ba. Sannan duk lokacin da kaddara ta same ka wadda take mara daɗi, ita ma lallai ka gode wa Allah, domin wataƙila abin da Allah ya ƙaddarto a gare ka ya fi abin da ya same ka. Amma cikin kariyar Allah sai Allah ya taƙaitar da abin zuwa wani abu wanda mai sauƙin gyaruwa, domin shi rashin dukiya abu ne wanda cikin ikon Allah mai sauƙin gyaruwa. Matuƙar Allah ya baka rai da lafiya to ya game maka komai. Da abin da ka rasa ya kuma baka wata dama kuma da za ka same shi, domin in babu rai to babu zancen wani abu, komai ya yanki. Bakan babu lafiya ita ma an sami tasgaro ta neman abin da za a bin. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yana jarabar mutane domin ya ga za su cinye jarabawa. Mun gode wa Allah, mu ba ma kwata ba na tunani cewa wannan abin da ya same ni wani abu ne daban, domin ko ba komai Allah ya bani to don kuma yau ya yi jarabe da akan wani abu. To gaskiyar magana an ji cewa wani abu a cikin zuciyata na wannan, to gaskiyar magana to hakan ban gode masa ba kenan. Na gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan dai abubuwa an rasa su, takardun makaranta, ID cards, hard drives da sauransu. Muna fatan Allah ya mayar mana da alkhairi. Na gode uwa sosai. To Allah Ubangiji ya kiyaye, ya ƙara tsare gaba, ya kiyaye dukkan wani musulmi. Shi kuma S. Bono, Allah Ubangiji ya mayar da alkhairi, ya sa hakan shine mafificin alkhairi. Kar ku manta kuna tare da mu a cikin channel ɗinmu mai suna Barista TV. Ku ci gaba da kasancewa da mu ta yadda za mu dinga jin daɗin kawo muku sababbin labaranmu kamar yadda muka saba. Mun gode.